suka zamanto su ne ubangijin su zaka bi to wallahi ɗan ƙasan ka hedi su san matakan da za su dauka amma an kana lalle kai kana kishin ɗan ƙasa ne cikakken ɗan ƙasa ne kuma kana kishin ƙasar ka kana so ƙasar ka ka dauki matakan da ka hudda kanka wa'annan nasaru ba dan kin halin ka ba suke baka kuɗi ba dan sun san ƙasar ka gobe abin suka baka jika jibi jika goma za su wace kenan an kace ka biya abin da su za su wadi wallahi sai kaga kun ga da aka juyi hali a kasashen Laraba haka zai wakana kasashen mu Afrika bakan wata kudin ci sahara.